Barkanmu da fara kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mu ta 360. A nan ne zamu dinga kawo muku shirye-shirye da abubuwa da zamu dinga kawo muku na ci gaba da abubuwan da kuka sani da wanda ma ba ku sani ba. Zamu kawo muku shirye-shirye na ci gaba da wanda za su dinga faɗakar da ku da kuma wanda za su dinga ilmantar da ku da iyalanku da kuma ƙananan yara da abubuwa da ya shafi ilimi, siyasa da kuma abubuwa na yau da gobe na cikin da ke faruwa na yau da kullum. So, da babban bakonmu na yau wanda zamu gabatar muku da shi shine Ibrahim. Mana Ibrahim, barka da zuwa cikin wannan shirin. Barka, thank you very much for having me around here. Kamar yadda ka ce matasa, kasan duk inda aka ce matasa ana nufin wato ƙashin bayan al'umma kenan. Kasan ko gyara za a yau matasa ake targeting. Ka gani ko al'umma ake so a gyara ko gari matasa su ne first target. In barna ake so a yi matasa su ne first target. Ka gani yanzu kamar yadda muke magana akan rayuwa da ta shafi matasa ta yau da kullum, kaga in ka duba population ɗinmu na Najeriya a kashi 100 kusan kashi 70 matasa ne duka. Dan in ka duba daga shekara 50 zuwa ƙasa zaka iya sa su a cikin sauran matasa. Gaskiya da yanzu ma da aka yi update yanzu an ce dan shekara 50 ma shi ma matashi ne. Ai abin da yasa na saka shi na sa za a iya ba shi shugaban matasa. Shi yasa an ce maka masu 50 din kenan, saboda yanzu ka san a Najeriya ya kai sa mutum da farfara ya saka shi matashi. Gaskiya ne. By the way, ba abin da muke magana kenan ba, abin da ya shafi matasa a yau yanda za a yi a ci gaba a taimaki matasa, saboda in aka taimaki matasa an taimaki ƙasa gaba ɗaya ne. Gaskiya ne. In aka gurbatar da matasa an gurbatar da ƙasa gaba ɗaya ne. A gani in aka gina matasa kuma an gina matasa ne. To an gina ƙasa gaba ɗaya ne, amma kuma in aka yi sakaci matasa suka faɗa wani hali ko kuma suka je suka ɗebo wasu ɗabi'u wanda ba shi ne zai taimaki al'umma a yau da kuma gobe da ma wanda za a zo a haife su ba, to lalle ƙasar a cikin masifa.